Rundunar Sojin Najeriya ta sha alwashin kuɓutar da yara 'yan makaranta su 200 da 'yan bindiga suka sace a baya-bayan nan a jihar Kaduna. Da yake zantawa da manema labarai game da ayyukan rundunar a makonni biyu da suka gabata, Daraktan Yaɗa Labaran Ma'aikatar Tsaro wato Manjo Janar Edward Buba ya ce rundunar sojin Najeriya ta ƙudiri aniyar ceto dukkanin waɗanda 'yan bindiga ke garkuwa da su a cikin lumana. Sai dai a yayin wani taro da ya gudana a yau Alhamis, mai magana da yawun ma'aikatar tsaron ya zargi masu makarantu da gazawa wajen kai rahoton satar mutane cikin lokaci ga hukumomin tsaro. Haka kuma ya ɗora alhakin satar 'yan gudun hijira na baya-bayan nan a garin Gambarun Ngala na jihar Borno akan bijirewar da suka yi wa umarnin da aka basu da kada su fita daga sansaninsu ba tare da sanin jami'an da ke kula da wurin ba, inda suka fita neman itacen girki. Satar ɗalibai 287 a jihar Kaduna ya jawo cece-kuce daga hukumomin Najeriya. Sakamakon satar ɗaliban, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci hukumomin tsaro da su kamo ɓarayin tare da kuɓatar da ɗaliban, inda ya jaddada cewar gwamnatinsa ba za ta lamunci biyan kuɗin fansa ba. Mu dai babu abin da za mu ci a nan face Ubangiji Allah ya taimaki ƙasarmu, ya zaunar da mu lafiya, ya haɗa kawunanmu, ya ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.